ka zama mumini mai tsoron Allah shikenan ka zama wali wa kullu mu'minin taqiyin fa huwa lillahi waliyun duk mumini mai tsoron Allah waliyin Allah ne inji ubangiji subhanahu wataala kisa Allah ta'ala bai bar mutane su yi bayanin wali da kansu ba sai da kansa domin ma kar a shiga rikici to yanzu kai din nan da kare na kanka kai miskinin nan wallahi in ka dage da ibada zaka zama wali kuma baya daga cikin sharuɗan wali taka karama ko karama ta bayyana maka ko bata bayyana maka ba kai wali ne babu wani wanda yace dole sai karama ta bayyana mutum sannan ya zama wali karama sayyidina Abu Bakar guda nawa ka sani akwai wanda ya fishi wali taka cikin al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi siddiqi ne ma gaba daya ka san karamomin sa ko kwade baka sani ba to sai ka ce ba wali bane karaman Imam Malik guda nawa ka sani sai ka ce Imam Malik ba wali bane waliyin Allah ne saboda haka ba sai ka hau sama ba tsani ba ba sai kai tafiya akan ruwa ba da kafanka a'a in dai kai imani ka ji tsoron Allah kai wali ne kawai wanda ya jahiya ya ce kai ba wali bane to kuma sai a mai da shi alqur'ani ubangiji ta'ala ne wannan bayani yana jahiya da Allah ne ba da kai yake jahiya ba sai dai mutum baya alfahari da walittaka saboda wala tuzakku anfusakum kar ku tsarkake kawunan ku shine al'ada na bayin Allah na gari mutum bare zo ya ce a ni bawon Allah bane ni kaza ne ni ka a ka bari dai mutane su fada kabari mutane su yabe ka sai a ce tilka ajilu bushran mu'min wannan bushara ake maka tun a duniya amma ya ga mutum ya zo yana bayanin kansa to Allah shi masumi ne to wallahi kai kuskure anan komin waje ta kansa yana sabon Allah komin waje ta kansa sannan kuma shi waliyin baya alfahari shi wali ne uwaisunil qarni da alda uban manzala sa sama ya ga wasu sai na Umar akwai wani mutum a Yaman ana ce masa uwaisunil qarni in mutum ya samu dama ɗayan kun ya samu watsuwa da shi ya nema masa gafara sai na Umar sai yake ta tambayan uwaisu duk mutanen Yaman ni kam ina uwaisu sai a ce wannan miskinin mutum eh shi din da ina yake har wata nan sai ya zo aikin haji ya tambaya sai aka ce ga uwaisu nan lokacin ba waya mallantana abu ga waya a ce a turo mini uwaisu yana shugaban musulmin duniya gaba daya ya ce kai ne uwaisu ya ce ni ne sai manzo Allah sai na Umar ya gane shi sai ya ce to don Allah ka mini addu'a ga abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a kanka shikenan da ya gaya masa yamar addu'a ya koma Yaman sai mutane suka gano shi sai suke ta zuwa wurinsa wasu na neman albarka suna neman addu'a da ya fahimci an gane shi wallahi barin Yaman din ya gudu ya koma wata ƙasa ya je ƙarisa rayuwarsa inda ba a san shi ba saboda me saboda tsoron fitina kaga bayin Allah na gari amma ni sai zo yana alfahari wai shi wali ne ku zo ku dau albarka ku zo sai zo yana baka kyautan aljanna yana gafarta maka zunubanka kaga wannan wahayin shaitan ne haka bayin Allah na gari Imam Shafi'i waliyin Allah yace uhibbu salihin wa lastu minhum la'alli an anala bihi shafa'a wa akrahu man tijaratuhu al-ma'asi wa in kunna sawa'an fil bid'ah yace ina son mutanen kirki amma bana daga cikin su dawo Imam Shafi ina son bayin Allah mutanen kirki amma bana daga cikin su yace amma ina fatan kuma in samu ceton su wato ina fatan in samu ceton su shi yasa nake son su yace ina kin mutanen banza masu sabon Allah duk da cewa ni din ma mai sabon Allah ne baka ji bawan Allah na gari ba ka duba tawadu bawan Allah waliyin Allah yace ina son mutanen kirki duk da cewa baya cikin su don ya samu ceton su yace kuma yana kin mutanen banza fajirai duk da cewa irin sana'ar su iri ɗaya ne shi ma yana sabon Allah din to wannan shine bawan Allah wanda kage yake ga kansa irin haka to wannan shine mutumin kirki to sai ka bari sai wani ya yabe ka Imam Ahmad da ya ji wannan baitutukan sai yace a tuhibbu salihin wa anta minhum wa minkum sawfa yalqawna ash-shafa'a wa takrahu man tijaratuhu al-ma'asi wa qaka Allahu min sharri al-bid'ah yace kana son mutanen kirki Imam Shafi'i kuma kai kana daga cikin su kaga wani ne zai yi bayanin ka ba kai ne zaka yi bayanin kanka ba yace kuma mutanen kirki da su samu cetonku kaga Imam Ahmad yake ga masa dalibin sa ne sai yace kana kin mutanen banza waɗanda suke sabon Allah sai yace Allah ya kare ka daga sabon Allah ka duba anan bai ce kai baka sabon Allah ba bai ce baka sabon Allah ka duba yanda ya yabe shi to amma yanzu wani sai ya zo ya daga malamin sa sai ya ce wai baya sabon Allah shi duk abin da ya faɗa daidai ne kaga wannan kuskure ne amma Imam Ahmad da yake Imam Ahli Sunna sun san addini ai ba su kai mutum sama da inda Allah ya kai shi ba in kai in yace baya sabon Allah ya mai da shi annabin Allah kenan sai yace kana kin masu sabon Allah Allah ya kare ka daga sabon Allah ba shikenan magana ta kare ba wancan kuma kana son mutanen kirki kai din ma mutumin kirkin ne to kaga abun da ya kamata kenan mu yi koyi da magabata irin wannan saboda haka kana ibada amma kai baka ganin kokari kake yi kana rena kanka
amma kuma kana ƙara kokari wajen kusanci da Ubangiji subhanahu wataala. In ka zama haka, to shine ka zama mutumin kirki bawan Allah.